Fatima Fanni ne ke bani yaba. Yau shirin waƙoƙi muke tare da tambari ne Habib Afuwa, kar mutanen Maiduguri. Fatima barakin zarce mata haka na ji mutane na ta faɗa. Cika da martabar ya mace ado fati ga kwalliya makin ci gari. Fatima barakin zarce mata haka na ji mutane na ta faɗa. Cika da martabar ya mace ado fati a kwalliya makin ci gari. Fanni Shuwa-Arab ɗin yan gashi tsafta tana ga matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado wanne da kwalliya makin ci gari. Allah da ya yi mutum kuma ya yi alajan ka taimake ni kan wannan lamari. Daraja da kima da martaba ta fanni zan faɗa 'yar Maiduguri. Gaba mu je salamun ja gaba dai zuma in ga ban ɗaukar sukari. Fanni Shuwa-Arab dangin kamshi ga kwalliya kaɗai makin ci gari. Hajjaju gafa waƙar nan da na ce zan yi gare ki na cika alƙawari. Fanni Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado kan da kwalliya makin ci gari. Ubangiji kalin ka salatin ka ga annabin mu jagora na gari. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Ka sanya alihi da sahabban shi da ulama masu yawan zikiri. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Kuma ka sa da fanni ta Saudiya da ke da family can Maiduguri. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Ka sa da ni Habib Afuwa Allah kuma ya bi ni har a cikin kabari. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Haka da duk waɗanda suke kishin taɓa Rasulu jaji ko a gari. Fanni Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado kan da kwalliya makin ci gari. Da amsa kowa yau zani sharhin halin ki fanni ke ya ce ta gari. Abinda na sani shi zan furta don zai iya shiga ƙauye da gari. Ni zana ce da za ya tsaya daidai da daraja ki dole na sa nazari. Al'amarin batu ne mai zurfi sai dai na ce dubu ta girma ɗari. Wani fa ko yana ɓoyen kai ne aikin shi dole sai ya wasu da ni. Fanni Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado kan da kwalliya makin ci gari. Na bakuro ɗabi'un fanni na ce sai na sanarwa al'ummar masu. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Duk wanda baya so na yabe ta ya bar wajen ya daɗa kunne kar da ya ji. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Kalar ado kalar wanka ga tausayi ga wanda ke neman agaji. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Na ji waɗansu na ta kure a daka da suka ja da ke kunya suka ji. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Zaranki ya riga ya san ka zaran su fanni 'yar mutanen Maiduguri. Fanni Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado kan da kwalliya makin ci gari. Tara suke kina tofo ga miji mahasada hakika sun coya. Kin ci gari ga tsafta 'yar kamshi kin ci gari akan sharrin makiya. 'Yar mama da mana mai albarka keke da arzikin da ya kori tsiya. Ga haƙuri da halin alkunya da kwarjini cikin darajar hajiya. Ba kowane mutum ke samun arziki ba dai kamar wannan nagari. Fanni Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ya mace ado kan da kwalliya makin ci gari. Tunda na zo ga maliya ni na san ruwa na sha ba zai tsinke mana ba. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Idan ana batun manyan mata fanni Shuwa-Arab zan sa a gaba. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Ruwan da duk ya dokan shi na kira ruwa ko ba cikin ogas na ba. Fanni Shuwa-Arab ɗan Maiduguri. Mai shimfiɗa ta fuska nake mazatan zama da shi ba zai tuta
kariya ta bana mai haɗari. Allah Shuwa-Arab dangin ƙanshi tsafta a barwa matan Maiduguri. Isa da martabar ƴa mata ado kan daga kwalliya bakin ci gari. Fatima Zara kin zarce mata haka